Sirrin Allah nurillah zaɓin Allah mahalici manzo na gatan kowa dan Amina da Habibi kai ne da rike zan zaba. Sirrin Allah nurillah zaɓin Allah mahalici manzo na gatan kowa dan Amina da Habibi kai ne da rike zan zaba. Assalamu ala gashinka dan Aminatu baka da tamka. Assalamu ala bakinka me faɗi kullun ayi zakka. Assalamu ala idanka me ganin Allah ba shakka. Assalamu ala hannunka me kyauta me albarka. Assalamu ala kaddeka dan Amina me albarka lalle kai ne muka zaba. Sirrin Allah nurillah zabun Allah mahalici manzo na gatan kowa dan Amina da Habibi kai ne da rike zan zaba. Lale lale da ma'aiki dan Aminatu babun fati lalle ni kai zan zaba ba kamar ka a kyawun zati. Laula kalama wujidat alimul kullil asrati la ilaha illallah wa raha sayyidi sadati. Laulaka ma laulaka la ma wujita habibi har ma ita zan zaba. Almubtahu buɗan hanya Ahmadi mai suna Almusbahu kara hasken ya Mahamudi mai suna Almuktaru zaɓin Allah wahidi mai suna Ɗaha Aminu mai amanar Allah Ahdi mai suna ya Halimu ya Habibi kai ne nawa ba ta ji kai na zaɓa. Sirrin Allah nurillah zaɓin Allah mahalici manzo na gatan kowa dan Amina da Habibi kai ne da rike zan zaba. Wayyo ni Allah kaina zunubi duk ya mani kanta. Wayyo ni kullum tunani na mi zan iske ran mutuwata. Wayyo ku fahimta ku gane ran kwanciya a cikin makabarta. Wayyo sai san manzo na da alihi diga baban binta. Wayyo ku taho ku fahimta shine zai yo ceto na daga duka fushi da azaba. Manzo babu kamar ka dan aiken Allah rabba. Ya manzo ni na soka ka wuce mini umma da abba. Ya manzo na kalifalla dan babba uba gun babba. Ya manzo na ruhulla mai rabo a taskar rabba. Ya manzo babu kamar ka inda lahi jalla jalaluhu domin kai ne kai zaba. Sirrin Allah nurillah zabun Allah mahalici manzo na gatan kowa dan Amina da Habibi kai ne da rike zan zaba. Me cikar girma na misali kai ne wanda na zaba. Me cikar nutsuwa da tunani dan Aminatu me kyallaba. Me cikar iko ga kunya ai jikin ka kowa ya raba. Me cikar kudura da kamala Mustafa na Rabbi ya zaba. Me tawadu me kyan hali ni dai na bi ka da bibi domin kai ne ka na zaba. Shugaban annabawan Allah ka wuce su ba a zance. Shugaba ka zarta su shale bin arfa kashat a takaice. Shugaba ka zarta su argo bin falak duka wurwuce. Shugaban suna hursaru manzo na bani na ce. Shugaban farko da na ƙarshe ba kamar ka ya muku tari su ma kai ne suka zaba. Sirrin Allah nurillah zabin Allah mahalici manzo na gatan kowa dan Amina da Habibi kai ne da rike zan zaba. Sai ku taba manzo na kai aka zaba dan gata duka kowa kai ya zaba. Allah sarki kai ya zaba. Mala'iku ma kai aka zaba. Annabawa kai aka zaba. Mursalai ma kai aka zaba. Aljanu ma kai aka zaba. Dabbobi kai aka zaba. Kai ba ku amshi ku tabi kai aka zaba. Tabi'ai ma kai aka zaba. Waliyai ma kai aka zaba. Shehunai ma kai aka zaba. Rijalai ma kai aka zaba. Muradi ma kai muka zaba. Muridai ma kai aka zaba. Dan Amina da Habibi duka kai ne muka zaba. Sirrin Allah nurillah zabun Allah mahalici
manzo na gatan kowa dan Amina dan Habibi kai ne na rike zan zaba